karin magana daga na 1001 zuwa na 1050. BM ɗan yaya, shekara ta 2007. In ka ga raƙumi na cin ƙaya ba don daɗi yake ci ba. In ka ga wani na inuwa wani na rana. In ka je gari ka ga kowa da jera nemi kara ka ɗosana. In ka ji ana sato ka sa katse baba ya yi gardama. In ka ji gangami da labari. In ka ji gudu da labari. In ka ji mutum na tsoron kira ya yi laifi. In ka ji namu da mai shi. In ka ji wani ba banza ba. In ka kasa yin abu bari abin ya yi kansa. In ka sani baka nuna saninka. In kana cin ƙasa kiyaye ta shure. In kana cin ɓaure bari tona cikinsa. In kasuwa ta ƙika sai ka kasa barkono a ce ba yaji. In kogi ya hana wucewa ba zai hana komowa ba. In kunne ya ji muguwar magana wuya ya tsira yanka. In magani ya ƙice ba ya ƙi zubarwa ba. In maye na da hankali ba ya fidda mai tarsa a fili. In mutum bai yi kuka ba uwarsa bata mutu ba. In mutum ya ce zai haɗe gatari rike masa kota. In mutum ya fi ka gona fi shi da sataki. In ruwa ya yi nisa amali ke jawo shi. In ta yi ruwa rijiya in bata yi ba salga. In tsoho bai ji kunyar hawan jaki ba jaki bai jin kunyar ka da tsoho. In tururuwa za ta lalace fiffike takan yi ta tashi. In za ka haƙa ramin mugunta ka kashi gajere. In za ka huta a babbar inuwa. In za ka so dutse so shi har magirkarsa. In za ka so saniya so ta har ƙahonta. In zamani ya riske man shanu ko an tura shi baya kanshi. Ina ƙudan yake ballanta na romansa. Ina akuya za ta da kayan taiki. Ina amfanin baɗi barai. Ina amfanin kyan ɗaki ba ƙofa. Ina amfanin shiga sharu ba shanu. Ina dalili gadon tsohuwa zai karye. Ina laifin abokiyar faɗa da ta bari aka ɗaura zani. Ina laifin gwaiwa ba ta ciyo. Ina ruwan ƙeya da harara. Ina ruwan arziki da mugun gashi. Ina ruwan hanci da zaƙin miya. Ina ruwan kare da kashedi. Ina ruwan kwaɗo da iya ruwa. Ina ruwan makaho da kunya. Ina ruwan maza da wankan jego. Ina ruwan ungulu da kitso. Ina ruwan wani da wani mai fankama ya ga ɗan doka. Ina tsayar nai an kashe kwabo 800. Ina tukunyar damu ina ta guza. Ina zanzauna mai tsaye gumi ya je kasuwa. Inda aka samu ɗan yaya BM shekara 2007. Karin maganar Hausawa Sokoto makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.